Ga yadda za ku dawo da lambar ku wanda WhatsApp ta yi banin din kamar haka. Mafi yawancin mutane wanda WhatsApp ke yin banin din lambobin su kamar haka, mafi yawancin masu amfani da haramtaccen WhatsApp ma'ana na WhatsApp, mafi yawancin wannan ne WhatsApp ke yin banin din su kamar haka. To yau a cikin wannan video zan nuna maka yadda zaka magance wannan matsala, amma shawarar da zan baka dan Allah ka daina amfani da wannan WhatsApp, ka dinga amfani da WhatsApp business kuma WhatsApp normal, domin su ne idan kana amfani su ba za ka samu ko ɗaya matsala ba. Ku shiga cikin video domin in nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar cikin sauki. Ku shigo cikin Chrome ɗin ku sace ɗin whatsapp.com contact, zaran ku sace ɗin wannan website na WhatsApp, so za ku yi clicking a kai ne kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka zai kawo ku muku wannan fuskar, wani wajen na ku ta WhatsApp Messenger za ku danna shi. So zaran kun danna shi ga fuskar zai nuna muku anan za ku ja ƙasa. A nan sama da kuke ganin za ku saka lambar wayar ku da kuma address din email ɗinku. Address din email ɗinku za ku maimaita shi sau biyu kamar wannan da kuke yin. To da zaran ka kare wannan wajen kun ga rubuta Android, idan da Android ne kake amfani sai ka Android, idan kuma da iPhone ne za ka saka iPhone. So da zaran ka kare wannan rubutu zan ajiye shi a cikin comment, so saboda haka za ku yin copy ne sannan sai ku zo ku hura shi anan. So da zaran ka kare shi kenan za ka ba shi dama, zaran ka ba shi dama shi kenan za ka jira daga nan zuwa awa 24, insha Allah za su ya bude maka WhatsApp ɗinka. Kar ka manta kai like din wannan video sannan kai sharing.